Manzan Allah ka fi kowa ya khairul alamina wanda ya haskaka rayuwata. Shugaban duka annabawa manzan Allah ka fi kowa ya khairul alamina wanda ya haskaka rayuwata. Shugaban duka annabawa manzan Allah ka fi kowa ya khairul alamina wanda ya haskaka rayuwata. Bismillah kaliki sarkin da ya kage dare da rana, yayyo kowa da komai ya siffa shi ya yi suna. Ya Allah haskaka ni in yi yabo mai gidana, shugaban duka annabawa jagoran duka alamina. Ya Allah kai salami, ya Allah kai yau salami a gurin Abdul Salami, sarkin nan da ya zo imani a gurin duka alamina, shi ɗaya da ya zo imani. Na sa har yar imamu Fatima da farin gani na sa dukkan sahabbai Abubakar, Umar, Aliyu, Usman, Affan na sa sun yaƙi mutuwa da hayyo. Ban san rai har jikinsu sun ba da gun al'aliyu. Na sa duka auliya sun haska dare sun haska rana. Kamar sarkin sharifai sarkin dukkan auliyahu, mai ɗariƙar Mustapha wacce babu kamar ta a babbalahu. A cikin teju ya duka isar da take gun auliyahu, mai barhama gaulayi hasken Allahu wa alamina. Shugaban duka annabawa manzan Allah ka fi kowa ya khairul alamina wanda ya haskaka rayuwa. Assalamu alaikum maulana Rashidu farin ciki na, jagora na muradi kai da yake ta tasarrufi na. Ya shewa Haruna Gwarzo hasken barhama mai gidana, maula ya farin uba khalifa dai ya bi garkuwana. Ya annabi ka fi kowa kai ɗaya ne kwa ka zo da komai, kai ke ta tasarrufi a cikin Allah tun babu komai. Tun ba bakin salati kai ɗaya da ke yi da maimai, a cikin Allah tun ba sauti sai sautin nabina. A cikin Allah samsam ba kowa kuma babu komai, bayan haske na Allah annabi wanda ya zo da komai. Bayyanar Allah shine ya koye a komai, shi ɗai daga rabbana kowa ya zo daga ɗan amina. Shi ne haske na Allah wanda ilahu ya yi gurinsa, shi ne Allah ya samar tun ba duka littafinsa, shi ne Allah ya samar aini na sai ya karrama sa. Haskensa yana ta tsarkake Allah kai tun babu rana. Shugaban duka annabawa manzan Allah ka fi kowa ya khairul alamina wanda ya haskaka rayuwa. Shi ne rama ta Allah wanda ilahu ya bayyana sa, dukkanin arziki an samo ni daga arzikinsa, dukkan girma gaba daya ai daga annaba asalinsa. Komai da ilahu ya saukar ya zo a cikin nabina. Hasken duka annabawa ai daga annaba asalinsa, dukkanin ɗaukaka an samo ne daga ɗaukakarsa, sannan dukkan biyayya ta samu ainihin cikinsa. An yau ceto adinsa mai ceton duka alamina. Shi ne iko na Allah wanda ilahu ya yi gurin shi, shekaru har 12 ikon na tasbihi gare shi. Ikon nan na faɗin sarki shi tabbata a gare shi. Allahu mafi dukannin girma rabbil alamina. Aka yi ta tasarrufi a cikin komai tun babu komai, ya kasance cikin hijabai 12 su asali na komai. Shekaru na da gudana duk wasa minti yana mai, tasbihi tun daga 12 har ɗaya ta gudana. Shugaban duka annabawa manzan Allah ka fi kowa ya khairul alamin.
duka annabawa manzan Allah ka fi kowa ya khairul alamina wanda ya haskaka rayuwa shine hasken da Allah ya yi halittu a cikinsa shine ainihin daya da ya zo a ɗayan tarkalikinsa a cikin kowa da komai a ko'ina shine akwai sa hasken da ya bayyana a ilahi komai ya gudana shine Allah ya samar ainihin hasken sa gare sa a cikinsa ilahu yayi arshi malakan da suke da kwansa a cikinsa ilahu yayi yojan na wuta don makiyansa duniya har lahira an yi komai a cikin nabina a cikinsa akai dukan malakan da suke hidima gare sa aini na ruwa da yumbu hasken annaba asalinsa shine aini na Adam da anbiya sun zo cikinsa aininsa ya bayyana karshe a Muhammadu shugabana shi annaba Adamu shine a shi sa a Idrisa shine ainin Nuhu mai jirgi shi ɗaya ne a Musa shine sarkin sarauta cikin Sulaimanu da Isa yau gashi sifa da Abdullahi muji a gurin Amina shugaban duka annabawa manzan Allah ka fi kowa ya khairul alamina wanda ya haskaka rayuwa lokacin da ilahu yayi nufin ya bayyana zahirinsa an samu cikin sani juma'a ta Rajab Allah ya yosa an umarci mala'ika da ya bude jannati firdausa wato ridwani mai gadin aljanna a dannabina ranar da cikinsa ya samu ƙasa ta ɗauki kore na ciyayi bishiyoyi sun haihu ganyen su kore duniya ko ta yi daɗi duk cuta Allah ya kore shekarar buɗi a kai lakabi shekarar haihuwar nabina annabawa sun bishara ga Amina ta ɗau cikinsa watanni tara kawo kowa da watan da ya yi kwanasa kayan shirka ko sun rushe watannin haihuwarsa har ranar haihuwarsa al'ajiba ne ke gudana yan karɓar haihuwarsa Hasiya matar Fir'auna sannan kwada Maryama yarya a gurin Imrana sannan kwada duka matan aljanna hurul ina samsam ba na guda aka haifi imamul alamina shugaban duka annabawa manzan Allah ka fi kowa ya khairul alamina wanda ya haskaka rayuwa ta marhaba ahlan wasalan hasken Allah da farko marhaba ahlan wasalan farkon nan da ya fara farko marhaba iko na Allah kai ya nufa komai ya farko marhaba rahama ta Allah kai ka ishe duka alamina marhaba ilimi na Allah kai ilimin duka alamina marhaba hasken ganin masana Allah da ilimina hasken duka annabawa kai asalin sifa da suna kai ne rahama ta Allah kai shiryar duka alamina kai ne haske na Allah kai hasken duka alamina ga sarki Ahmadu masanin Allah sifa da suna donan zan dakata Ahmad muku tare na shakaruna donan zan dakata Ahmad muku tare na shakaruna shugaban duka annabawa manzan Allah ka fi kowa ya khairul alamina wanda ya haskaka rayuwa ta wanda ya haskaka rayuwa ta manzan Allah ka fi kowa wanda ya haskaka rayuwa ta